Assalamu alaikum jama'a, sunana Falalu A Dorayi. Dama kai ne Falalu A Dorayi? Kwarai kuwa ni ne darakta Falalu A Dorayi, mashirin fim ɗin Gidan Badamasi. Wallahi ƙarya ike. Malam yaya, Daushi ya bani wani saƙo na gaya miki, saƙon shine yana son ki. Duk duniyar nan ba wata ƴa mace da yake so a ransa sama da ke. Daushi aka ce gaya mata ko? Kwarai kuwa. Yana son ki, yana so ya aure ki, kina son shi? Ba na son shi. Ke malafar ubaki. Alinu barka da safiya. Ya barka ne. Ina son auren yarinyar ka ce. Eh? Za ka ban auren ta? Kai ma ka san ba za ta yi. To me ne ban da shi da ba za ka ban auren yarka ba? Kuɗi. Wa ya gaya ma ban da kuɗi? Ina da kuɗaɗe da yawa a cikin akawun ɗina. Kuɗaɗen da nake da su ma sun fi na Alhaji Badamasi yawa. Ka je ƙarya. Alinu za ka ban auren yarinyar taka? Ina son tafi tana so na. To wallahi tunda ka ce ba za ka ban auren ta ba, sai na zuba fiya-fiyan nan a cikin abinci mun ci ni da ita mun mutu. Inna lillahi. To ba ka ce ba za ka ban auren ta ba? Da abin bai kai ga nan ba. To za ka bani auren ta? Ƙwarai kuwa.